Ai Jamo, tashi kai sallah mana. Gashi lokacin sauri ma yayi. Ka tashi. Dan nafilan nan raka'a biyu nan in kai zaka samu lada. Gashi yanzu karfe nawa? Lokacin sauri ne yanzu. Ka fa san cewa mun shigo watan azumin Ramadana. Ka tashi ka dan yi lafilan nan ko raka'a biyu ne ka zo kai sauri din nan. Ani olsa ne da ni. Olsa? Yaushe ka samu olsan kuma? Na da olsa. Ya aka ka gane kana da olsa? Girjina ne yake yawan ciwo. Subhanallah, ciwon zuciya kenan ai. Ciwon zuciya kenan ai. A ba sosai har haka ba. Kamar irin na dan ci abu mai zafin nan sai girjina na zafi. To ai kowa ma in ka ci abu mai zafi in har za ka ci shi da zafi har ƙona ka ma zai. Kaga ka tashi in ma ba za ka yi nafilan nan ba ka tashi kai sahur. To ni in na yi ban ci abinci ba zuciya na tashi. Sai ka ci goro. Ina da goro sai in ɗauko ma ina ma da jalosin ɗin nan sai in ɓantalo ma ka sha. To bayan na sai ka je na rurrike na ciwo. Sai ka kwanta a ƙasa wannan katifan yana da laushi sosai in ka kwanta a ƙasa za ka ɗan samu relief. In yi aikin Allah kuma in kwana a ƙasa. Kai wani irin ɗan naci ne da Allah ni walisa ne da ni da Allah. Ya subhanallahi. Jamo ka ji tsoron Allah. Wannan wata ne wata mai alfarma wata mai falala. Watan da duk aikin da kai Allah yana rubanya ma ladan ka ninkin ba ninkin. Kana ɗan musulmi. Ya kamata a ce ka gane cewa a wannan watan Allah zai iya gafarta ma duk wani abu da kai da wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. Azumin nan da kake gani na kwana 30 ne ko kwana 29 a ce mi kwanaki 300 da wasu abu. Haba Jamo ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani wannan laluran da kake fama ka kakaba mawa kanka sai in Allah ya ga dama sai ya jarabce ka da ita. Ba ma fatan haka wa iyazu billahi. Jamo ka tashi wannan wata mai alfarma mai lada mai falala. Wannan irin ku da ku ne masu ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Sabi tuni za ka jefa mutum wuta larura ne wa Allah ma ya ce ka daure sanadiyan azumin nan sai ka samu lafiya. Sanadiyan azumin nan da za ka yi sai ka ga Allah ya baka lafiya ninkin ba ninkin yadda kake tunani. Kawo abinci. A kawo abinci? To alhamdulillah masha Allah.